Wazobia Record. Aure ne ni'ima shi ke kawo darajar mata da maza ma. Aure ne ni'ima shi ke kawo darajar mata da maza ma. Baki kan yamo aikin kunne ne saurara. Rabonka da yaran sai a cikin ruwa ka ɗau allura. So ne ke sawa mata da maza gudun hijira. Aure ne ni'ima duk wanda ya yo ba zai kwanan kunci ba. Aure ne ni'ima shi ke kawo darajar mata da maza. Shi dama aure kwai daɗi wannan ba shakka. Ka falala nutsuwa a ciki nasa Allah zai baka. Dan ta salata sane kowa ya iso har mai waka. Shi aure sunna ce ta Muhammadu manzon Allah ba wasa ba. Auren soyayya kwai daɗi inda yi mun duba. Ga ka da 'ya'yanka in ka duba ka zama to abba. Sake zama umma a gare su ko ban furta ba. A duk sanadin aure ya saka aka ce miki umma kai kuma abba. Aure ne ni'ima shi ke kawo darajar mata da maza ma. Duk girma na gida in ba mace wannan kango ne. Ko a makwancinka in ka zo yi tare da sauro ne. Tun mulki dukiya talakan mai kuɗi ko wane ne. In dai ba aure a gare ka in ka sani baka zama uba ba. Aure ne ni'ima shi ke kawo darajar mata da maza. Baki da gashin wance kice zaki yi kisan wance. Saki ta zama a cikin kannin kina na irin wance. Su kuma sun aure kanwarki ta zo ita ma ta huce. Ko a cikin dangi na kune wani in aka ce masa ba zai so ba. Aure ne ni'ima shi ke kawo darajar mata da maza. Na ji zaman aure mata da maza sai an jure. Dole a yau kunci wata ran fara'a shi zaman aure. Wasu da soyayya wasu dole aure ne. Dan yi takaddara in ta zo hannunka ba zai kiyayo amsa ba. Aure ne ni'ima shi ke kawo darajar mata da maza ma.